danna subscribe kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ku ci gaba da samun bidiyo. Labaran Kannywood da dumudumunta, danna subscribe domin samun labaran Kannywood a kan lokaci. Jaruma Rahama Sadau ta bude gidan shan shisha a Kaduna. Ficecciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ta bude gidan kwalliya mai suna Sadau Home. Tun farko dai jarumar ta wallafa a shafinta na Instagram cewa za ta bude waje mai suna Sadau Home. Sadau Home waje ne na kunshe da wajen shan shisha wanda ya ja hankulan 'yan arewacin Najeriya. Kamar yadda masana'antar shisha take, kalma ce a harshen Larabci mai nufin ƙwararru wajen shan shisha. Mu ko me za mu ce Allah ya ganar da ita kan sana'o'inta. Danna subscribe kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ku ci gaba da samun